to dukkan mai jin tsoron Allah ya kamata ya kokarin kubutar da kansa, ya kubutar da yarsa, jikarsa, yarsa, kanwarsa, matarsa daga cikin wannan azaba da take zira mutum ranar tashin kiyama. Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika albam da hotunan ki inda kika yi fitsara, kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka, kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka, ke ina amfanin a ce yarki ta zama haka. Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton, da kai telan da ka ɗinka wannan tufafin, duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. A baiwa kowa littafinsa, ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Ranan da za a cewa mutum karanta littafin ka ya ishe ka hisabi, karanta rajistar ki a yau ta ishe ki hisabi, abinda mala'iku suka rubuta kika yi rana kaza ga watan kaza, abinda kika ce, inda kika taka kika je, a hotel din, a gidan, a GRA ko a cikin gari, a duk inda kika yi, a Abuja ko a Kano ko a Kaduna, a duk inda kika yi fitsararki, a Maiduguri ko ma a ina ne, za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm, karanta littafin ka yau ya ishe ka hisabi. Da haka bai dace ba iyaye su kyale ƴaƴansu suna shiga ta fitsara, wasu mutum ya ce wai ai yaran zamani ne, zaka je kai bayanin yaran zamani gobe a gaban Allah ran tashin kiyama. Ma'ana matarka ta fi karfinka, ƴaƴanka sun fi karfinka, dan me zaka kyale ƴaƴanka su fitsare? Dan me zaka kyale matarka ta fitsare? Dan me zaka kyale kanwarka ta fitsare? Kai iyakacin yinka idan sun kangare, ubangiji ta Allah ba zai kama ka da ka gajiya ba, ba zai kama ka da sakaci ba, sai a kama su da laifin su tunda sun zama baligai. Sun yi wayo, sun yi hankali, ka faɗakar, ka wa'azantar, sun ki, sai ka kyale su, ba yadda ka iya, ka yi iyakacin naka kokari, amma ka yi shiru, ka yi sakaci, ka ce yo ai abin mata ne, yo ai ba yadda zaka iya da mata, yo ai kaza kaza, yo ai dangi dangi, wallahi tallahi wannan ba zai kubutar da kai ba a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kuma ke da kika more, ke da kika cashe, ke da kika yi rawa, kika yi kowace irin rawa, kika yi koroso, kika yi rawar NTV, kika yi rawar waje, kika yi ta gida, kika yi dutsiyar da kika yi rawar barmana mai soge, Sa'adu Bori ya zo daga Nijar ya kada kika tashi, duk irin fitsarar da kuka yi, wallahi tallahi Allah zai nuna muku ko mala'iku sun gani. Kuka yi rawan yan police band, duk ana kallon ku, duk mala'ikun Allah sun riga sun rubuta, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Wallahi tallahi ba abin dariya bane ba, in kun san girman wanda aka saba ba za ku yi dariya ba. In kun san fitsarar da muka samu kanmu a ciki, duk musibar da muke ciki wannan ne ya jawo mana. Duk musibar da muke ciki ta cikin rayuwa, mun rasa alƙibla a cikin rayuwa, wannan ne ya jawo mana. Dan me muka fitsare, iyayenmu da kakanninmu haka suka zama?